kawai mutum da kuɗi ba ya taimakon ƙasa ya ba ki kuɗin ranar ne? ai Najeriya muna cikin wani yaji ne a ba mu na ga sai shi zai to alhaji ya ce ke bashi gaba ɗaya ko ruwan shayi yan kara mu Allah ba mu bane sukarin da ya kara kuɗi sukari ya kara kuɗi ganyen shayi ai ba kwasa sukari ganyen shayi ne gashi yanzu dai sukari ne nawa na kashe ne kai ina jin naira 130 duk za a biya musu fadalla kuma wasu suka shaka abin da kyale su kawai an gama insha Allah an gama fadalla na gode alhaji na gode wallahi na gode daga cikin alherin Allah da iko yake na gode kana wani da ake so su yawaita wannan da wannan a gaskiya ma alhaji ya zo nan kare ku da mun kudi mu ga ba wai na ajiyewa bane ka samu ne ku tawo ka gaskiya Allah wannan zai san nan ma san damuwa ne nan yadda na tafi neman kar ka samu damuwa to sai ni ma dan wannan shayi to ya mi ma amma dai rika gyara da Allah rika gyara an gama magana kudin shayin ka Alhaji hadda wannan shi ma ba mu a ga sai shi zai kenan ba matsala to gobe shi ma ne shaka har gobe kai ba Allah yadon Allah aladin Allah ai ba Allah na kana da leda ka sa alaka ya ciki ne zan kai makiyan wata to assalamu alaikum wa alaikum assalam hada da wannan malam barau mai shayin da duniya ne mutum gogan karfe shakwaramniya duk wanda isha shayi ba gurin ka ba to ruwan buta mutumin da ne shayi a Saudiya a Manta Sudan fa ne shayi ai da Laraba nan sun gani sai barau ya sharaba illar shayi na dinga auna musu kenan mai ƙarya Allah kyauta mai ƙarya Allah ya shirye shi idan bai shirye ba Allah ne ya yi shi haka ya san yadda ya yi shi to ƙarya zan maka da kafin ma na ka dobi yadda nake na da nau ai ba sarki na da nau yau shaka ta wani ka fito ne yo na da nau duk wayanda suka sha shayi a nan shi yace ya biya musu yarinya ma da ake aiko ta take karban na 200 mure ta yake kullun ta karba na sati zai biya ni shi wannan alhaji kenan alhaji na da nau kenan ai na da wanau roka suka hau kai kulin kura da su wai a dawanau yake aiki ba mahaukata magani ko ko allura a dawanau ike da wani lokaci haukansa zuwan sanyin hunturu ike wata zai zo da karfi wata ran zo a hankali wata ran kuma ka gani a natsama ya kushi da shi lafiya lau wai ya zaka mai da ni wani hankakan tuka da ne mutumin da ya zo da wannan shayi ka da shi ko tai ka mai da kanka hankaka kan duka ba ka san wani abuwa kuwa wai mun yi magana da Buhari zai bar mulkin nan ci gaba da juya da ni ne na da wani mulkin Buhari ba shi bane ni ne na da Buhari ba ka shi mulki dan Allah ka zo ka bayi ministan masu shayi dan uban wa zai ba ka taba ganin ba ka karkan wani dan iska ne kai da ma turo shi kai kenan kuma ba ka ce ma abu kuma ni ka huta kai na gobe ku kai dan kai ni mun yi da shi gobe ne ni ne da wani ni ne da wani ni ne da wani sani danja idan ya sha shayi ranar kuma kaga dansin Adam zango in ya sha shayi baya tura raini Sadiq in ya sha dariya zai har da safe Lawan Ahmad in ya sha shayi bai cin komai a ranar Abakan Lagu in ya sha shayi to zai bincike ne in ka ji ana ta dariya shayi